Wani labari muka ji labarin wani kare mai suna AK. Ba karya bane. An ce yana kiran sallah ko kuma idan ana kiran sallah yana taya ladani su kira tare. Sosai wannan haka. Ya gaskiyar magana take? Wannan magana haka ne. Kai ka taba gani yayi? Sosai ina kallo da ido na ya sha mayi ba da suwa so ɗaya ba so biyu ba. Ikon Allah. Kamar yaushe ne ya fara yin wannan abu? Ka gaskiya ya jima ba. Ya jima sosai, ya yi kwana biyu da fara yi gaskiya. Zai kai kamar shekara ɗaya kenan. Ya kai. Ikon Allah. To shi karen nawa yi? Kare na ne. Oke. Nawa ne. Naka ne kenan. Nawa ne karen nawa ne. Ni na kiwata shi. Ikon Allah. To wani abu ake na malamai ko kuma dai kawai haka yake baiwa ne Allah ne? Baiwa ne kawai Allah ya bashi. Baiwa ne Allah ya bashi. Ana fara kiran sallah shi ma yake fara. Ana farawa da yanzu yana nan ma da lokacin sallah yayi ana nan ma ana cikin kiran sallah zaka ji yana yi. To za mu so mu samu bidiyon shi lokacin da yake yin kiran sallah. Insha Allah zai faru. Za a dauka. Za ka kawo mana? Zan kawo Allah ya yarda. To shikenan. Mun gode. Masha Allah.